wannan ni na gani ba ɗaya ba, babu hanyar da ake sauƙin yaƙar kowane ciwo, ko kidney failure ko heart failure ko chronic cancer, babu hanyar da ake yaƙan su da sauƙi irin wannan. Yanzu misali da madara da ƙwai da nama da kifi da dukkan abun da ya shafi chemical sweetness ɗin irin su biskit da wa'annan minerals na shaye-shaye da sauransu, gabaki ɗayansu suna ingiza kansa ne, suna ingiza heart disease, suna ingiza liver disease, suna ingiza kidney disease, suna ingiza diabetes, suna ingiza hawan jini. Duka wa'annan duk abin da aka ce maka processing ɗinsa aka yi, an riga an cire albarkarsa, aka shigo da waɗansu abubuwa don ya burge ka, don ya samu maka ji daɗi. Ka gane, an cire kominsa, to a koma cin abinci na asali na iyaye da kakanni. Shi yasa iyayenmu da kakanninmu suka fi mu ƙarfi. Sai ga dattijo shekara 70 na zuwa jeji. To gaskiya a kula da wannan.